Why are the boss? Why are the boss before you? No. Come arrest this man. No. Stand up, stand up. No. Come here. Bani bane al. Come now, my friend. Ni sunana Ali. Ni sunana Ali. I'm not a Muslim, sir. See, I'm not a Muslim. Ni sunana Ali. You are a Christian. Wannan I'm a Christian. I'm not to concern me, sir. I just came For see the person here. See him here. I'm not with them, sir. Hello, sir. Sir. Hello, sir. Excuse me, sir. Enter now. ba ni bane ne waka fa shine kalla ba mu bane fa ba mu bane Shift now. ba mu bane kowa ma yayi likin zindar sauti na ta likin zindar daga na shiga cikin wajen zindar shine za ka dauke ni zindar ai ba su dauka mun ba kai ga waɗanda babu shi daga shiga gari babu shi haka idan da babu shi aikin banya ne albishiri sigari shagali 442 ya ci gari ga Maryam ta bu gari ina Lagos Alifas ya kira 442 shigo gari waka ne ta tashi a yi ta kafa ne sai a bata 100 canji sai a bashi wallahi ta balaga ta nuna na gaya muku ba tana son aure da gashi da balozin dana kai mene suka dana kai fara lakin bidiyo sun fara lakin na zuwa Maryam bun yayi lakin sanatan nan yayi lakin kowa ma yayi lakin sauti na ta lakin daga na shiga cikin wajen wai mutum ka kirawo yarinya ko ki bi mutum ɗaki ku je ku zauna ke da shi ku yi wa Allah laifi idan zina kuka yi da kai da shi da kai da ita ko kai da shi ke da shi duk zina kuka yi to kun yi hakkin zinar da kuka yi ba kokarin kake ka fito ka roki Allah yafiya ba ita ma ta roki Allah a'a kokarin kake ka dauko hakkin kuma wanda kuka shiga kuka yi saban da shi idan Allah ya yafe muku abin da kuka yi shi ya zaka yi da hakkin sa da ka zo ka tona tsarecin sa a duniya me kake so ka ga mutane kai da ka shiga ɗakin kuka kulle kai da ita ko ke da shi ka bi shi ɗaki kuka kulle kuka aikata abin da kuke so ku aikata in kun aikata to wannan zunubin bai ishe ku ba sai kai kuma ka ɗauko hakki na abokin da kuka yi wannan saban Allah wanda istighfarin ka tsakaninka da Allah ba zai yafe maka ba sai ka bi hakkin shi abin da yayi sai ka bi shi ya yafe maka to wa zaka zo kai tallan tsarecin sa a duniya ka nuna shi tsira